family da kun ga video ba shi a ce ku yada ba kawai ku jada da kun ga video ya zama turai na kasan mu ne ku yi like ka kin ƙara saurara ku yi ku yada kawai shine kawai gudunmuwar da za ku yi ba sa muku labari ne namu. Allah ya samu dace, Allah ya tsare mu da shi baki daya. Zan samu ku wani video wanda ya zama to chef deputy major na Benin yayin magana. Zan dawo in fassara muku shi abin da yake cewa wai inda ya zamanto Faransa da ya zamanto ita ce ke ta'addanci ita da su Amerikawa ta tabbata inda kuka ganin jahilcin baki da keta da munahuci wai ka ce wai Faransa ta zaka ma wai dan ta kama ma yaƙi da ta'addanci. Kai yau aka ce abinda ya faru da wani ya aishi wani zuwa Allah na komi ne na ake cewa saurara da dare publique afin de dégager les terroristes de notre territoire. Les assises de Cotonou ont permis aux armées des trois pays, le Bénin, la France et la Côte d'Ivoire, d'avancer sur des dossiers sensibles. Il s'agit du renseignement, il s'agit de la formation, formation de pilotes, formation en termes de renseignement, formation de nos forces spéciales, formation des personnels contre la désinformation qui aujourd'hui fait rage et qui donne l'impression que quelque chose de mauvais se passe entre nous alors que nous ne pensons qu'à nos pays. À la rumeur qui voudrait que les pays réunis à Cotonou soient dans un complot contre d'autres États africains, au nom des chefs d'état-major, celui du Bénin répond. Wannan duk abin da kuke ganin suna shiri shabu da majalun uku wallahi ba komai ne tagin su kawai Niger ce kawai tagin su kawai shine ne kici muku yau a cikin Benin ake rarraba ma yan ta'adda makamai a cikin Benin ake rarraba ma yan ta'adda motuna kowa ya ga lokacin da Niger ta kama yan ta'adda aka samu plaque na Benin da motuna yan ta'adda kowa ya ga disco insan excellence a manca ne inda yake cewa Patrice Talon ya tura mu wani kuɗi dan a sai abin ga mishkin suna a sai motuna kuɗin suka dalme cikin disco insan excellence a manca inda ya zamanto labari ne wanda gashi nan yau dai ma ba shi ayi mun explication ba da ya zamanto mu dan Niger wallahi wannan jahilci ya zamanto da muke cewa na siyasa wallahi mu ɗebe wannan kawai daga cikin ramu. Yau kasar mu in ta kubuce mu wannan turawa wallahi gobe mu dawo duk abin da zamu mu yi akan kasar mu tunda mu azi kasar mu ta hanya madaidaiciya inda kasa bata hau hanya zamanto wadda har yanzu bata ci gaba daga sharin makiya munafukai ina muka samu wata damar da ya zamanto zamu za'in ja da kasar. Allah ubangi samu dace ku yi muna sharin wannan bidiyon sosai wai kun ji za su yi yaki da su wai za a kama musu su yi yaki na wajen harkar tsaro da harkar wajen information da har militaire ta harkar iya yaƙi da menene wai shi kace dai su sun ɗauki mutane jakuna kamar suka ɗauki kansu jakuna. Wallahi yanzu dan Afirka ya waye. Allah ya samu dace ku yi partajin wannan bidiyon sosai yan Niger ku tashi kama ƙasar ku kawai. Niger idan da kuke gani mutanen nan da kuke gani sun jima ne suna ci a Niger yau ba ku san ƙasar da ke cin unwanin Niger Afirka ba wallahi ku sani ba. To turawa masu da an nesa gare mu sun ci unhwanin Niger bale Afirka kasar da ya zama to ba kusan ɗan Afirka shugaban nan da ke cin unhwanin Niger da ƴan Niger ba. To yau wallahi yau aka ce muku Niger ta ci gaba duk yawancin wani ɗan Niger mai kishin ƙasar shekarun shi ya koma. Yau aka ce muku Mali ta ci gaba duk yawancin ɗan Mali mai kishin ƙasar shi wallahi Mali shi ya koma. Yau aka ce muku Burkina ta ci gaba duk wani ɗan Burkina mai kishin ƙasar shi wallahi Burkina shi ya koma. To wallahi kai tagin ƴan kasashen da zaman to muna hukan kasashen mu ne ba su son ko da alama wa ƴan kasashen uku su ci gaba saboda duk masu kuɗi dai masu faɗa a jiri suna cikin na ƙasar uku da zana muku wallahi da suna cikin kasashen waje. To ta yaya aka wannan kasuwanci wannan tax wannan yanfu da suke biya san musu za su yi alfaharin za su ce su ƙara ma su yi fatan kasashe wannan nasu ci gaba. Ta yaya su wannan abu tura za su ce muku wallahi kama mai wannan yaƙi in ba kama ba wallahi suka ci gaba duk hankalin al'umma Afirka zai kuma kasashen uku da kuka diba mun gani babu abin da mun karsa. Niger muna da Iranium petrol abin baton shi Burkina Faso zinariya a barwatunta Mali lithium da sauransu da zinariya a barwatunsu ƙasar ga uku da kuka gani
yau da an ce muku sun iya sarrafa komai nasu, wallahi ba Afirka ba, duniya za ta dawo a kansu. Duniya ce za ta dawo, hankali zai dawo a kansu. Waɗa biyu ne, turawa su ce makiya mu 'yan Afirka ga kuma irin wa'anga su ce ku kama mai yaƙi gara kasashen nan su ko suna yaƙi nasu suko don su kwashi wannan ma'adin nasu na Iranium. Saboda yaƙi da ganin turawa zama girman mondial, duniya hawa da gani ba za ta taɓa zama lahiya ba. Ce ta kai inda zamanto wallahi mai ƙarfi ne kaɗai shi irawa cikin ta, kawai shi ne mai ƙarfi ne kaɗai. In kun san ƙasar ku da ƙarfi kaɗai ne za ku irawa cikin ta. Duniya ce alƙur'ani ya mana bayani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Ƙarshen duniya za ku ga tashi hankalin da zamanto duk ko ina duniya ya zamanto ana yaƙi, ko ina ya zamanto yaƙi. To yaƙi shirya mishi ake yi. Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu da dukkan 'yan Afirka baki daya masu son inci na gari kuma da masu son cigaban ƙasashen su baki daya. Allah ya samu dace. Nijeriya da fatan an yi sallah lafiya, bala to Allah karbi baɗin mu. Fandan ke mun mai da hankali bisa kan abin da yake faruwa tsakanin mu da Nijeriya da kuma harkokin idi. Bala daga can kutan makiyan mu Benin, Cote d'Ivoire, su France, bala sun yi zaman wani tattaunawa jiya a Benin. To mu duk da dai ba mu san abin da yake faruwa ba, mun san da cewar wannan makiyan mu ne ko ba haka bane ba. Don sun yi zaman wani tattaunawa mai shi mu abin da muke so mu mai da hankali bisa kan nan. Akwai aiki ne gabanmu, kenan kar mu yi sakaci yau da gobe kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, mutanen nan ba su ta yi ba suna nan ko gobe suna iya dawowa, iska an gane. Kuma sun yi alwashin cewar sai sun yi rabesan president na IAS guda, iska an gane. Don shi ne bisa kan sun yi tattaunawa dai bisa kan harkan alaka su ta ƙarfafa bisa kan sojawa ko menene da abubuwan su ga sunan da yawa. Me munafukai dai, munafiki ko na cikin gida ko na waje insha Allah ba ya samu tasiri ba. Kuma sirtu yan cikin gida da kun ji bidiyon na bari mu faɗa muku, ku san da cewar in ma tare da shugaban ƙasa kuke kowa kuna munafurci, in ma dai ba ku nan tare da shi, bala asirin ku ya tanu, kuma Allah ya babu daga kafa. Tanke mun yi observe da cewar kuna ciki, to shikenan taku ta kare ba ko ba ka bane ba, dan haka su waye attentive duk abin da za ku yi kusa gaskiya a ciki. Wala don ku yi partage, vive la IS, vive la patrie, insha Allah kasan mu ta ci gaba. La famille barka da shan ruwa. To da abiyon kin nan ya zo na EN na gani ga jirgi na, kuma wanga jirgi zan koshi duka barazana ce ga kasanmu. Wanga jirgi ba har yanzu wai wasu 'yan Nijar ku da za ku zo wai Alinuhu wai kuna goyon bayan Alinuhu ya zo Nijar. Ku zo mu yi magana kan terrorist wanda aka ce sun hito daga Najeriya sun shigo ta yankin Kwanni, sun shigo ta Kwanni, sun tai wajen Hilingi, sun je wajen Tawa kusan mutum 500. Kansu ya kamata mu yi magana da wanga abiyon ga kalubale wanda ke zauwa cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan video na masu kishi Niger ne. Zan saka muku wani video mu kalla tare. A ƙarshe zai muku bayani. Kuma ku yi lakin makakin ƙarshe sauraron shi saboda bidiyon wanda shi game duka ƴan wa'an Niger baki da. Sun muka bidiyon wannan bidiyon shi ta barar sosai. Kalli wannan bidiyon tare. Kun ga wannan jirgin, to jirgi ne zamanto baya yawo inda ba a yaƙi. To inda ba a yaƙi me ya kawo wannan jirgi, bale ya ce ya zo sulhu, yaƙin ƙasa da ƙasa ya zaka sulhu, nan na ayat tambaya take. Kuma wannan jirgi da shi ne Amurka ke cewa jirgi ne zamanto na loni majalisar ɗinkin duniya wai don su sasanta mutane su kawo zaman lahiya. To da jirgin nan sun ka kashe Afirka, da waga ƙungiya ta majalisar ɗinkin duniya wallahi ita ce su kashe Afirka. Yau duk shugaban da ce shi aiki da majalisar loni wallahi karen shi bawa da zai ci gaba. Ƙungiyar dai tasu Amurka suke tsara abin su, suke komi da ita. Kai ka zo baki wai ka ce kai ai ma adalci can. Haba ina hankalin mu shike. Allah da ya samu dace. Jirgi su ake ce ma loni amma na majalisar ɗinkin duniya na wato su Amurka daga sunasu. Wanda su ce ana yaƙi zai iya kawo sulhu, shi jirgi irin wangan loni. To shi jirgi na loni yanzu ya sauka Benin, me ya zaka yi Benin?
nan da ayatan ba take. Kuma inda kun ga aka ce muku tura chef d'état major guda na France guda na Cote d'Ivoire guda na Benin suka zauna suna wannan shiri suka ci za su coopération militaire inda wanda nake wanta ganin har da mayan chef d'état major na France zaka Africa wai dan coopération militaire kuma da kasar Benin ce Benin hankalin ku shi kuma cikin ku yan Niger yau turan sun ce inda sun samu Niger a Africa su ba su damu da kowace ƙasa a Africa ba surtout Afrique de l'Ouest yau inda France tana samu Niger babu ruwanta da kowace ƙasa a Africa saboda irin wannan rana da suka yi jira zaman to har yanzu Niger ta ƙarshen su da cewa yakin gada ake yi ba don kun bi dan wannan ma'adanin uranium inda a ce muku France har yanzu tana tare da Niger kuma suna ɗiba arzikin uranium suka dama to wannan yaƙi da kuke gani wallahi har gudunmuwa ta jama ta kai mu Amerika dan ta yaƙi addinin musulunci da wannan Iran in Niger sun gane kawai Niger ta ba su gudunmuwa cikin wanga abu wallahi kili ne da Niger ta liki kili wanda ya zamanto Niger ma ta yi jihadi sannan sai su aura wancan Allah ya saka musu alkhairi da nan inda a ce muku har yanzu France tana ɗauka wanga Iran Niger duk duniya babu inda kai Iran abin ba su Iran ɗin ganin Niger babu inda kai Niger girma to da yanzu ne wallahi dama ba su ɗiba Iran da yanzu ne za su ɗiba shi kuma yanzu ne ake sai sa Iran da muhimmanci cikin gane yau da ina kuka tambi bisa platform kuɗin Iran shi kun san da sun yi mugun hawan da ba a taɓa sani to da wannan nake ce muku yan Niger wallahi ƙasar tantamu ba harkar siyasa ba ce ko ba ka san wannan mulki kamar ka saka fata alkhairi wannan duk da kuka gani haɗaka ɗin wallahi ba nan komai bane ake ne da Niger ne ake shi komai da Niger ne ake shi yau ƙasar Afirka ƙasa nawa aka kure ta to me yasa she Niger me yasa yau lokacin da Mali suka yi nasu kure ta shekara nawa shuka ke shi Burkina suka yi nasu shekara nawa shuka ke shi to ko da Niger ta yi kure ta sai suka ce to wargi ya ɓaci gani ko amma dan Niger ba don wani san darajar mecece kasar shi ba kuma ba don wani san darajar mecece mawani ne Iranian ba saboda gaskiya dan Niger yawanci mu ba san menene Iranian ba in ana zancen Iranian ba a zancen petrol duk wani ma'adini da ka gani mai tsarba a zancen shi saboda shi 1 kilo Iranian suna yin da miliyar da bari ne suke na petrol 1 kilo na Iranian in aka kasafa kuɗin su kuma duk ƙasa mai Iranian tana cikin barazana da duka duniya baki daya yau Niger da duka wajen kirkirar makamanta to duka duniya sun samu Niger idanu ba ma France ce ko America ce kun ga da yanzu na hayar turai gaba ɗayan sun samu Niger idanu ko to yau ya kace muku Niger ta fara cin gaban da zaman ta fara kira makamai na kanta to wallahi duka duniya sun samu ta idanu ka sun kai maka dafi Iran gare shi tammahan na sun kai ya mallaki wannan makamin nukiliya wanda zaman to Iran yanzu ta da shi tamma na sun ka ya sayo shi to mu Niger muke da abin da ke yi shi sun ka kashe karafi to wannan bidiyon ku saurare shi a ƙarshe ku ƙara mai da shi ku yi tunani yau Niger wallahi turanawar suke son da Niger din ta koma hannunsu ba su taɓa samu tamma amma haka za ta kasance ne bature bai taɓa sa kai ne tamma cewa Niger za ta bar shi ba tuyi da ƙasa ta bar shi bai taɓa sa Niger za ta tozarta su ba wallahi ku kama ƙasa da addu'a kawai Allah ubangiji ba wani jar zaman lafiya lega kun ga shirgin nan ko wallahi lega kun share bidiyon nan shi kai ma ikunan mu su tsare turki mu na kuka kasa ta kina take ka mutane jirage cikin Benin zakwa cikin kya zube yan ta'adda cikin Benin kasar turki mu na kuka kasa ta na rance da Allah da izinin ubangiji ne da ku kwanta ku kai mutane ba ku ganin ta da izinin ubangiji tana zame muku ruwa ya Allah ya tana zame muku ruwa ku sani ku rasa inda take Niger ta azame muku ruwa da kun tsumbula kanku cikin kafa ya kan Niger wallahi mutum ku ta ikunan muku wallahi suka shigo sabu fursa sai suka shigo ko guda bai dawo ba ya Allah ya yarda ku tiba suna ta dibki jiragewar kasan bala'i cikin kasashen duniya
kai waɗanga mutane Allah ɗebe muku albarka la haula wala quwwata illa billah benan talon uban ka ya azumi na gara ashe